Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kanawa Ubangiji Allah ya muku albarka. Wani yasa duk wani abu na ci gaban ƙasar nan za ka ga yawanci ya fito yana fara fitowa daga jihar Kano. Abin mamaki. Kana Allah ya muku albarka. Wato abin da yasa ne wannan bidiyon shine wannan bidiyon da zan sa muku shi a gaba. Na yi farin ciki da ganin wannan bidiyon. Wallahi na rantse muku da Allah. Wannan shi ne mafita a gare mu. Ku koma ga Allah mu gaya ma Allah. Kun ga alƙunutin nan abin da ya kamata fa a ce mun yi kenan fa tuntuni muka tsaya muna zanga-zanga wallahi abin da ya kamata a ce mun yi kenan tuntuni to alhamdulillah cikin ikon Allah ga kanawa sun fara zan so kalli bidiyon nan har ƙarshe ka je da ake yin alƙunut don haka ina kira ga dukkanin mutanen Najeriya da ma 'yan Najeriya waɗanda ba sa Najeriya a yanzu don Allah a taimaka kowace jiha a yi a tunke yin alƙunut ɗin nan miliyan ɗaya muke so mu insha Allah miliyan ɗaya muke so mu don Allah ka kalli bidiyon har ƙarshe da shi Allah daga kan sarkin Kano ba mu cire kowa ba duk masu sikuri da hannu akan wannan lamarin sun san yadda za su gyara mana ƙasar mu suka ki domin suna benefitin wani abu Allah ka tarwada su Allah ka yi mana maganin su Allah yadda suka nan bacci ka hana su bacci Allah ka hana su nutsuwa Allah ka dora musu jinya wanda ba su taɓa warkewa ba Allah ba masu shiryawa bane ka yi mana maganin su bismillahir rahmanir rahim amin kun da ji al'umma abin da ya kamata a ce mun kenan tuntuni aka tsaya ana wani zanga-zanga amma dai ubangiji Allah ya zama da kasar mu lafiya Allah ya kawo mana ci gaba Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnati ta zalunci da kuma duk wani wanda yake da hannu a cikin al'amarin gwamnatin nan wanda ya sa ƙasa ta ita zanna lafiya kuma akwai masu interest ne da yawa a wannan al'amarin amma shi Allah kowane ne munafikin mu Allah ya riga ya san shi Allah kuma zai mana maganin shi don haka mu yi addu'a Allah zaman da ƙasar mu lafiya jama'a ku tama ni sharing dan Allah na gode ni ne naku Abdul Salam huta lafiya